kauna ta yi min dukkan gata, mafakata so da kauna ba na so in matarata. Mafakata so da kauna ka yi min dukkan gata, mafakata so da kauna ba na so in makarata. So da kauna mai rai ai za ya yi ta, so tushe ne an yi shi cikin ai nagarta. In har ka shigo a duniya to ka shiga fanninta, a ji daɗin so ke dai yi gamo a turbata. Wani sa'in in kana a cikinta kana shiga damuwa, ni ina a cikinta na samu ai ba na kokawa. Alkawari na rike ai ba na san rata. Wai ni dai sa'in barki a cikin duniyata, mutuka raba ni da ke ba na so in yi ne kirata. Shi za koyaushe zan zauna in yau addu'ata, in roƙi Ubangiji ya raba ni da tsotsayen keta. Soyayya tushe ne in ne dare aiwa ne, wani sashen rayuwa ne in har ba ita ba mutane. Wani al'ajabi ciki soyayya wannan ai so ne, ya bani gudunmawa duk sirrin ta ban ɓoye ta.